Karatunmu za mu fara da shi muna cikin suratul Baqara aya 40 wanda ke da Qur'ani zai bude ya mutaba insha Allah ya bude safa 40 mun fara shi 39 repeating wana aya da muke saka ranja ya bani Isra'il. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. قبيش أن الله تبارك وتعالى أنت يا بني إسرائيل الخير ديوة يسا ودنا آيوين alhamdulillahi rabbil alamin da farko muna kuma gaida jama'a duka baki daya muna fatan ubangijin Allah ya kara mana yawancin ilimi abinda muke zuwa nan muke karantawa muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin da mala'iku da su rufa mana kafadansu kuma su kawo da sunan kanmu cikin wadanda za su da sunan su cikin jahannama za na sunan kanmu cikin ya aljanna bari muna kuma ruwan kansa karshen zaman nan namu wannan karatunmu kamar yadda hadisi manzo Allah ya ce kunu wa antum marfurin mu kasance cikin wadanda malaika ya ce ku tashi an yafe muku zunubai Allah ya yafe muku zunubai ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum Allah yana ce ya ku yan bani Isra'ila ya ku yayan annabiyara annabi salih bani isra'il ya fito tun daga annabi salih shi Allah yana ce Allah ya ce nima kan iyaye wanda nima kuma yana kan yara yau muka duba mu mai yaran su annabi salih yau da su ne silsilatin silsilar aliyo har yau muka ke muke rayuwa Allah ya ce ya mu yan bani isra'ila izkuru ni'matallah ba ku tunawa da niman nan da ni Allah na yi muku baiwa da na yi muku na yi muku baiwa da yiwa an'amtu alaikum wa aufu don na farko ne ce izkuru nimati alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin na farko aya kenan e ce na fifita ku kan mutanen lokacinsu yadda maluman tafsir suka yi kenan ba dai al'umma ne muhammad sallallahu alaihi wasallam wai lokacinsu yan bani isra'ila annabawan da shi Allah yana ce bani isra'ila ba ku duwa ba yau ke musulmi ke maka ko da man Allah kamar Allah ya fi fita kakkanka ya yi maka baiwa don ya girma ma ka ya fi fita kakkan kafiri domin ya shirya da ka zuwa addini shi Allah yana ce yan bani isra'ila ce ku duba mana na yi muku alkhairi dai wa cikin ku na bari cikin ku akwai nafid da annabawa cikin ku cikin bani isra'ila an ka buba cikin bani isra'ila annabawan da wasu kafto ana amtu alaikum da bai wanda na yi muku wa aufu bi ahadi e ce ga ku cika alkawlin nan da na yi da ku muka yi alkawli Allah da bayin Allah da bayin shi ne wato mu bi Allah tabaraka wa ta'ala mu bauta ta Allah mu kada ta Allah mu yi sallah mu yi azumi mu yi hajji lokacin bani isra'ila nan ake ni alkawlin nan da ke tsakani ni da ku shi ne alkawlin da kuka yi kamar kun bauta ta Allah kun kada ta Allah Allah tushriku billahi shay'a wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a ni man da nayi muku wannan alkawlin da kuka yi alkawlin da ke tsakanin Allah da bawa shi ne kai imani da shi shi yasa kamar alkawli ne wato ka sa a tsakanin ke da Allah tun da kare ka sa wannan agreement wannan alkawli tsakanin ke da Allah ya kamar ka ka bauta ta Allah ibada da za ka yi zama da shi Allah za ka yi kar ka rai tarayya da Allah kar ka yi zunubi yasa Allah yana tuna wanga kamar yana tuna sar da bani Isra'ila ya ce ku cika alkawlin nan da kuka yi da ni Allah kamar kun yi bauta kun bi ni Allah kun bi taurat a tauran da nasoro kongo kun yi aiki da wannan taurat kun yi aiki da abin da ke cikin wannan taurat alkawarin kenan domin ikafi na Allah ya so kuma
ليسو كوك كذا كمان اللي تعرف جاف جاف وجا الله كوك أي الكون إذا الله يا كمان ركبي ولا تورات كوي أي كذا وعافوا بأهدي وفي بعادكم وشكا الكون إلى الناس ده كوك أي كمان زا كوي أي كذا أبدا كيشين تورات إذا كوك شكا ولا الكون زن شكا كوك الكون وإياه يفرحون ني الله كمان كذا أتاكو جسوا الله fashauni kuji soron ni Allah tunda kun saka banni Allah tabaaraka wa ta'ala halce nayi muku wanda ni momi dewa nayi muku alkhairi dewa na fidda cikin yaran ku annabawa alkhairi da mu yace ga lokacin nashin ya kuni kuka fifi kuka zama wanda kuka fi cikin lokacin nan faddantu kuma alalamin ya kamala usadda wannan bauta ma Allah tabaaraka وآمنوا بما أنزلتم مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآيات ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلتم مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وهي يفتكون وآمنوا بما أنزلت مصدقا إيكي إيماني دعال شو نحن إيكي وانا إيكي كمان يلتوكا كمان بني إسرائيل بني إسرائيل وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم إيكي إيماني دعال القرآن كوبا القرآن ده دوران مصدقا لما معكم وانا في ايماني وانا على القران ان نسوكم وانا على القران انا غسكتا كما التوراة شي ما لتافي لي الله القران انا غسكتا كما لله التوراة اللي كوكي ركدش لله اندا كوني ايك دي التوراة لله التوراة اللي تافي لنا الله مصدقا كده القران يصدق التوراة انه كتاب الله لما معكم ابنك انكم القران هنا صدقوا كمان لله وان اللي كافي اللي كافي لنا الله ابن زي يكون عمو كمان لله القران يا غسكتا كمان ان موسى النبي ان شاء الله يجي امن الرسول بما انزل اليه والمؤمنون كلنا امن بالله وملائكته وكتبه ورسله دوكان سونا سبورت جوناي كيسا القران غا يا كس يا صدقا لتفند سكوتي تورات انجيل زبور كمان لله لتفين الله amma ba wanda ke suke rika da shi zuwa innahum sawwaru innahu ba'u bi hadhi mata ad-dunya shi tawratu nan da qur'ani ke gaskatawa ba shi ke annusi ba Allah shi ya rusu wa la takunu awwal kafirin karku kasance kuni wanda za ku fara kafirta kan wannan kasa qur'ani na ga ku zama wanda za su zama farko mu'minin kullu muna kira kan wani abu kan zage ki ka zama qur'an ka ga wannan ayi yana mu wani abu zage ka zama farko kamen da yace muna wa anfiqu mimma ja'alnakum musalafin fi fallazina amanu wa anfiqu lahum ajran kabir wama lakum la tunfiquna la tu'minuna billahi war rasul yad'ukum li tu'minu bi rabbikum wa kad anzal wa kad arba karishin allah shi ce wadanda suka yi iman ko ko dai suka yi alkhairi muce wani abu ne haka kamar yanzu aka jama'a ga tawa ga ce za a yi wani wadanda suka fara dabiru wai lahum ajrun kabir masalacin da zai dabiru ka kasance wadanda suka zama foundation wannan masalacin wai lanan ka dai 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 da wadanda za su zo baya dai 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 da wadanda za su zo su yi sallah cikin masalacin wadanda suka zama foundation wallahi dai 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 shi yasa Allah na ce mai wannan wala takuna awwal kafir kar ku zama kuni wadanda za su ma farkon kafircin wannan kasar aka zurben ku zai zurbe ku zai zama mata domin ku za ku zama abin da za a yi koyar da ku malam kai kafirci ku zama waɗanda za su ma awwalin musulmi na fi wannan kasa domin mutane suka ta suka kuma kama addini aka za ku samu lada wala tashtaru bi ayati samanan qalilan har ku kasance wanda za su doki malam za su doki wannan littafi kamar da yau abinda ke an nuna nasara da yahudawa sun mai da littafin ba littafin na Allah ya so gomsu ba
Allah ya so gon wani so karanta su yi bauta so har da cewa wannan litafi su yi aikin da ke cikin wannan litafi amma sai su kame da shi abincin duniya nabi abinda Allah ya zana cikin su ka zana shi aka ba za su yi ba su suka juye shi yanda zai bi yanda halayyan da su suke cikin yau kage ana sai shi ko wani sai litafi sun mai litafin nan abin wato mata'ud dunya ya koma musu arziki ba yadda Allah ya so da wala ta sharu bi ayati samanan qalilan wa iyya ya fattaku ku ji tsoron ni Allah mutum kana ji tsoro ka san kamar lalle makoman ka wajen Allah ne wallahi ka bi abin da Allah ya so wa iyya ya fattaku ni Allah ya kama da ku ji tsoro ku bar abin mata'ud dunya qalil waya ma mu ce mutu an dunya marmarin dunya abinda ke cikin wai qalil wala tashtaru bi ayati samanan qalilan wa iyya ya fattaku ku ji tsoro ne Allah ku ji tsoro Allah tabaraka wa ta'ala ni makoman ku wajen ni Allah ne ni Allah zai muku hisabi ni Allah zai muku hisabi dalla dalla ga abinda kuka yi ni Allah dai mai tattali wadanda suka bi wadanda suka yi aikin ala khairin innahu la yudiu ajra man ahsana amala ni Allah wanda yi alkhairi wallahi da zama butuluga ban zama butuluga zai zo ya samu abinda tana aiki alkhairi ne shi ce ga sa kai yanka Allah sa mu zama cikin da sa mu alkhairi wala talbis alhaq bil batil wa taqtum alhaq wa antum ta'lamun iftira kar ku kasance wadanda za su kasance wato sun rufe gaskiya suka doki kariya suka rufe da gaskiya ma'anar sa kenan wato abinda ke cikin littafin ku yi ma mutane bayyana ga abinda Allah ya horo mu ga abinda Allah ya ce amma yau an zana littafin wani abu daban labisu bilbatin suka doki kariya suka rufe da gaskiya kar ku kasance irin waɗannan mutane wala taktumul haqq kar ku boye gaskiyan da ke cikin tauratin nan naku litafin nan da Allah ya ba ku yake kaza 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 ku fitar wannan nan litafin ku yi ma mutane bayani ku yi ma mutane bayani kamar lalle ku yi bayani kamar lalle manzo Allah innahu nabiyyun yati ba'da Musa alayhi salatu wasalam ku yi ma mutane bayani kamar lalle Musa annabi ne Musa ya hore mu yi aikin da zai shigar da mu aljanna annabawan duka ba wanda zai zo shi ya ce ku ne ibadan ne ba ta ba samun wani annabi da ya zo ya ce ku yi mani annabi ba ku yi min bauta ba a yi nama dukan su suna ce ku ne abidi na lina ku shan ya ibadan kuma Allah annabawan Allah ya haiku muna su su zama muna su ne wasila su zama su sa su kawo da an kula in zai za mu karkata ne sai su ni kaddamu zai zan bata ne ah shame so ko muna wani ayat da kuma zai kuma kare support ya ce ah kaza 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 ne yasa Allah yana ji wala tarbi sun hakka bil batil kar ku doki kariya ku rufe kan gaskiya ku fito da lafiya tafanna da Allah ba ku yi mutane bayan kan gaskiya wala taktumul haqq taktumu ittima shi ne kuma a ce boyewa mu ce kamar wato mutum ne Allah ya ba su ilimin tauratun da sun mutane wato shi suka boye abin da kike tauratu wa antum ta'lamun anna muhammad ak ko kuma kun san kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake ba da musa kuma kun san kamar abin da ke cikin litafin kunne ya gaskata kamar lalle ga inda kuka yi alkhairi za ku shiga aljanna wa antum ta'lamun Allah shi yana ce wa antum ta'lamun shi yake wa antum ta'lamun ay wala tu'fu ma fi kitabikum min awsaf Muhammad sallallahu alaihi wasallam farku boye sifan da Allah ya bada kan labari man ra Allah sallallahu alaihi wasallam cikin litafin wa antum ta'lamun annahu al-haq kun san kuma kamar lalle gaskiya qur'ani litafin ne gaskiya كونوا عاملين قصد جودا سكا اي دون الكتمان معربو يو ابين دا الله يكرا يهودا ويكرا يهودا وكرا وانا آية باكا يهودا يكرا يهودا انا كرا مولوكا يو ابين دا الله يبام جنو براني هو ويكرا انتا كرك قصد جي كبكوان اللي تافي
kamar yadda shi wani aka juya mai koma mata abinci ka doki littafin nan ka yi aiki Allah ka kira mutane ka yi bayani yadda Allah ya sauka da littafin fadar yanzu Allah da ya kara kan Yahudawa ya kara kan yan bani Isra'ila shi ce wa ake musala ya samu kishayen rukora bani Isra'ila ke kira yana kira ummatin Muhammad kar wanda zai fahimta kuma ana kira bani Isra'ila bani Isra'ila wannan aya kan bani Isra'ila abinda ya tabbata kan iyaye don manzo Allah wani ya ce ni'mata lil aba ni'mata lil aulad niman da Allah ya soko ma iyaye kakanni kakanni niman nan kuma ga kan yara ne wa aqimu salat ku sadda salla wa atu zakat ku kasance masu ba da zakat wa rakamu ma'ar raqin ku kasance wanda suke salla tare da jama'a inda aya kira mu jama'a kenan jama'a kuma ai salla cikin jama'a aya madana kira mu jama'a ko bai shiga mu yi kokar mu yi salla cikin jama'a mu bar salla cikin gidajen mu mun salla cikin gidajen mu manzo Allah ya lata jaru guyuta kun kubura amma zaman sallar nafila kar ku mai da gidajen ku makabira ma'anar sa mun yi nafilori cikin gidajen ku mutum ka kasance wanda kai tashi da yin nafila ka kasance gidan ka kuma kana salla amma sallan farila warkabu ma'ar raki'in mun yi sallar da Allah ya sa shanya mana farila tare da jama'a cikin masallaci wa ake mu sallah hadisi ne muka karanta na Mu'az abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Mu'az ke akhbirni bi amali yudkhilu li janna man qala ja an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu salat wa tu'ti zakat wa tasumu ramadan wa tahujj Mu'az yana neman karuwa abinda zai shiga da aljanna ai kin zai shiga da aljanna e kiyaye ne da shigan jahannam kaman zuwa ga inda ya bashi mutum cikin ka kada ta Allah ka bauta ta Allah ba da tarayya da Allah ka san da sallah wa aqimu salla jama'a ko bai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce malan kalima ji da ke fito cikin bakin sa bifo da as-sala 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 mun ka ke sannan ke sannan lakin da haka za ka kashe Umar bin Khattab Umar bin Khattab an ce ga shi malan ya suma malam bai sani malam jini ya zuba ko ina da ya yi farfado kalmar da ya fara fito ba kin shi as-sallaytu wallahi wani malam ya ce da mu yau haka ya zama malam an shutin ka ko na karama rai bai fita rai mata kare ba ko ka ka so kai ka ga jini wai ba ta ga jini ran da kamar da ake da Umar ba ina da ku ji da ya farfado kalmar da ya fita ba kin shi as-sallaytu kuyi sallah kuma abin ya bane abin cikin masallaci ne kagan bayan Allah mu komo wajen Allah shi Allah ya tattuna mu da sallah ba in ka kama sallah na Allah lalle sai ya mai da sallah nan ya koma maka wato kaman jini ne yana cikin yadda jini ke tafiya cikin gangan mu shi bar ko bai shi ba kai sallah ba yana maka wani abu idan jikin ka baka murna idan jikin ka wato baka muna ce ba ka fi kana ga rayuwar ka ai mako da sustai amma lalle gaskiya an arwo ba mu fahimta shi sallah ba shi ga lalle gaskiya komai mu yayi rauni wa ke mu sala ku sadda sallah ku ba da zaka wa rak'u ma ar-raki'in ku kasance masu sallah tare da jama'a ubangiji Allah ya samu kara muna kwazo waɗanda suke sallah cikin masallaci tare da jama'a. Ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Yuhatibu Allah subhanahu wa ta'ala akhbarul yahud. Abinnan aya ya so kuma Allah yana magana da malumman Yahudawa akhbar shi ne malumman manyan malumman su. Manyan mala ta muruna nasa bilbir wa tansona wai sun kasance lokacin don sun fahimta abin da ke cikin Qur'ani amma don su bada matiya shi muke cewa yawancin wani sabon mala ababen duniya kudin duniya da so sarauta da so manyanci shi ga mun shi ya kasa ya musulunta yakin nan lokacin da suka ji labarin manzo Allah ya ce ka ta kuke gurin mutane
سوسي إيماني دمن الله صلى الله عليه وسلم تأمرون الناس اللي يؤمنوا بمحمد صلى الله عليه وسلم وتنسون أنفسكم سو نكن سو سو كيس إيماني يوم كم سو باب سو سو كم سو سو الله سو سو لا شيء تبرات إننا سوسي أكوني وني باب سو لو كتير دام كي سو دوري إنت دزوي مسلم تيجي كائن سو من يوم سو باب سو لو كم دو أبين دا كي بيوس da abin da suka samu manyanci shike yasa na alba su ne amma shi ma ya zage ka waye cin kwana ya gan 3 times shi sake ba to manyan manyanci ba fasin samari ne musulunci amma da yazo sun ga na shi ce lalle gaskiya ba ka imani ba ka aiki ba ko ba kafirci no mutane ga cikin musulunci ka gan masuwan ya zo maka no support nothing amma kana cikin ina cikin fasin ina ga ko ina kudi na fito mai ko ta ina wata ga kudin ga ko da yanzu shi shine kamar Allah amma yanzu ga ya koma ya masala shi musulmi da kuma ne karanta Qur'ani kuma su yana wazi amma abin da ke shigo mai ni ga bai biya bukata shi shi yasa Allah yana kira wadanda manyan manyan maluma Yahudawa ko ku yan manyan manyan maluma Nasara ka ka ku godo mutane su imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ku imani kai malami da kuma kake wazi ne ya kawo lalle gaskiya ka zama abin koyo abin da za ka kai ma kai kokari ka zama abin da mutane da kake musu wazi ka aikata abin da kake kira mutane inda mun ka bari aya sosai ma'anar sa sosai ta'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum kai da kake horo mutane ka ma kasance kai ne fesin da ka yi kai ne zaka zama jagoran da ka yi don ya ba suwaran kuma malam su ma ho ya ba su karfi da koyar da kai kai malami ka kasance ne cikin sallolin jama'a kamar da ayyana ta kira mu farko kai malami ne ka kasance malam kobe yau kana cikin al-akhlaq al-hasana laqad kana lakum fi rasul huswatan hasana kana da muce kaman kyawawan ali ba mu muhali ba ka kiyaye kanka mutane su fara da kai su koyar da kai watansona wa'antum tatluna alkitab eje ka ka ku gurum ta su imani da imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ku ki ku imani kuma wa'antum cikin litafin nan da kuke karanta taurat akwai shi sifa manzo Allah ya ba da komi jaliyan kan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin litafin afala ta'kulu ba ku zo su gida hankali kamar lalle gaskiya idan mutum ka karanta ka gani lalle gaskiya jamusawa ta gani shi zai ya ce ba ni ni shi Qur'ani ya je karanta kai kamar lalle gaskiya wata ka ce musulunci shiriya ne wajen Allah amma wanda Allah bai so shi karanta ba shi ke musulunci to Yahudawa da sun karanta littafin sun fahimta addinin mun ga sosai kamar lalle addinin manzo Allah innaha dinun salim innaha dinun shi wa shi ne addini sosai amma saboda ababan duniya yasa suka ki imani wa antum taqilun wa kuzama fa an kalima ku bara abu amal dunya ku imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da aya ta ki kuna wasta'inu bis sabr was salat wa inna la kabiratun illa ala al khashin wasta'inu bis sabr was salat wa inna la kabiratun illa ala al khashin Allah sa shan ya cikin ya khashin ayan karin shi sha Allah ya ce abin da dai kamar manzo Allah ya ce cikin shi hadisi Mu'az nan roke na innahu laqad sa'alta an azim wa innahu kabir la ya wani ce kabir ya a hadisin ka manzo Allah Mu'az ya ce wa laqad sa'alta an azim da man Mu'az ya tambaye kamar manzo Allah ba ni labari aikin da ne zai shige da na aljanna kamar da Allah ya tabi da tabbaban abu ne amma mai sauki ne wanda Allah ke so sa Allah shan ya mutu wanda Allah ke so kamar da yace wasta'inu bis sabr was salat yace ka ga na abu da yake da yace wadannan duka babban abu ne wi an quri da cikin Allah cikin rayuwan as-sabr insani yasta'inu billahi subhanahu wa ta'ala li yarzuqahu sabr kunemi wajen Allah kuyi roƙo wajen Allah kamar yayi muku masu hankuri yayi muku kamar yadda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba sha burda wani mutum ya ga yayi mai kau ya ji abin da karfi manzo Allah mala yayi wai shi cire bashi wai wani mutum ya ce manzo Allah kuke sai ruwan gabo ana din nan da Allah ya baka
wani mutum ya zo wani mutum wai ba ni kudin nan da na sa annuka nake wala ba ni tambayan da ladabi ban zo la sheki bai bashi wai ya sa wani mutum ba yahude ba ban zo la malam ce kamar shi mai yafi ko ya muke kira shi abin burna abaya ah abaya shi ne talabi amma da ke dige abaya mata ne na mata ne na rawanci burda ne mu dace mai yafi ka tani da ke dige amma ko ko wanda ake dige kai ne manzan wai bai taba sa tun da baban nan baban ne bashi bai taba sa ba ran da yake sa ana nan she ga mu da wani mutum yana zuwa she gan abin ye mai kyau she maso wajen manzan nan sai ce ji abin da karfi wai arma abin ya nuna alama kan wuyan manzan sallallahu alaihi wasallam da karfi da ji abin sahabban da suke tare manzan suka ce su bace bace da wani mutum manzan da yake ya turko da ya ka she kira din she duk da she ce bita shi gashi ko da manzan sallallahu alaihi wasallam yace istahinu bis-sabr itlubu min Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqakum sabr kun yi mu da Allah ya yi muna buzuri da ankuri yawanci ankuri kun yi mu da Allah ya taimake mu da sallah a rashi kenan واستعينوا من الله سبحانه وتعالى ليعينكم على الصلاه ودين وجه الله يتمكم بسد صلاه دمي كرشي يجي منا وان هذا كبير اما شيء استعانه من عند الله سبحانه شيء ممكن كايو الله كما الله كسا يمني زمان ممكن زمان ما يسوكي وان هذا كبير دون سوء ابا بيونغا انقوي الصلاه ما كسامو فاشيدي ولن الله يسع سنة جسوره الله وإنا لكبيرا ولن قام بند الله يمنا إجيرا جمع إجيشي أنقري لسلة لكبيرا ببان أبوني ببان أبوني ولن ما لم بإيمان دع الله ببان أبوني وجاء الله ببان أبوني ولن بإيمان دع الله شينا جسلة ببان أبوني ina ne nauye ta shi sallah ina ne nauye efto gidan sai zo mun sallah ke sallah ina ne nauye amman dan Allah ya karbe mai ani wallahi ka mu sallah ne ya soro ko tete ne shigin Allah ya tattara shi ta shi ya roƙa ka mu mutu shi abin da yake cikin mu roƙa Allah kenan mai wani waje Allah ne na son ka wallahi kana ko nisa muna ba da misali akan dan waye mun da muka san su da sunan Isa wallahi muna kan ba wani Allah na roƙa Allah Allah kara mana imani da irin wannan su haka me shi ya fito kamar mun ce kamar 10 kilometers ko ko 5 kilometers mu da shi ne azaba nas makarba isha adan ma kan ma da kashi ban da safi mai ya je aiki ya zo ya salla su fa ka ba ni shin da tambaya kai na yake kwana cikin azuminka ba mu kira sunan da shi mun muna roƙa Allah Allah ya sa imani sake kamar nasu mun za mu tuntuɓa ni na kokari da da addini shi kai aro kai roƙon Allah kan Allah sake maka kai wannan martaba ina kan tambaya kai na ya shi wannan bawa yake rayuwa idan ni san da yake fito nan yanzu muna san kare sallar tarawih nan kamar cewa watakila sha biyu da rabi mun kare 12:30 in da zai koma gida ya je ke kuma wani kwana kuma ya tashi tu ci abinci ko kuma je tu sun ci wata kila awa da kwata ya je aiki je fa ya je aiki ya je aiki je fa da 5:30 ya zo nan yayi asuba kai fa ya nan tambayan da irin wannan mutum ya yake kwana allazina fahimu din wadanda suka fahimta abinda qur'ani ke kira su kenan jama'a kuma mun mun roƙa Allah ya sa mu yi mu fahimta qur'ani mu fahimta abinda Allah ke nuna mu kamar da yake wa aufu bi adi ku cika alƙawarin nan da kuka yi kamar kun bauta ta ne Allah kun bini Allah al'ad ka al'ad na shi da karfi yake ya fi mu ce kamar akta al'ad nan kabira mutum ka yi alkawar shi sa Allah da kanshi ya ce tsakanin shi da bawa ce al'ad wa aufu bi ad ku cika alkawarin da kuka yi kamar da gaskiya za ku bauta ta ne Allah shi sa kamar Musa ya girma mu da Allah ba mun ba wala Musa wannan Allah
mun sa wannan agreement shi yake wasta'imu bis-sabr ku ne mu ji Allah ya kara mun hankuri yawanci hankuri don Allah ya kira mu cikin hankuri wajen sawa ina ga kamar 99 marra fil Qur'an 99 ikrams tans ikram cikin Qur'an ina da yawa wasu malaman suka faɗi hankurin nan waje ilmi alala tanalu limi illa bi sittati baka samu ilmi kuma shida hankuri azikin baka samu shida hankuri kumi tsa Allah da kace fara wasta'imu bis-sabr auren ka zai je ke ka je tate ya fote ya shika ya hankuri kumin ka zai dace shika ya hankuri ista'imu min Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuka kun sabr ku nemi wajen Allah ku kusanta da Allah ku yi roƙo Allah ya kara muku yawancin hankuri ya sa ku masu hankuri ne kamar da manzon sallallahu alaihi wasallam kamar da ka jami na Aisha ya ce wai suna zo na gidan manzon sallallahu alaihi wasallam salasa kwana uku ba kuna huta gidan manzon sallallahu alaihi wasallam a ce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau ne gidan ka ne na gidan baya mun ce rana da yaba kai wasan na gidan fara sa fara sa ta ke wato ita mun ce kaman Kanwa Aisha ko gode cikin Ibrahim an dake ta to in dan lele ba sa huta gidan ku kiri da san mai Aisha ne mu kuke rayuwa shi Aisha ce inna kana lir rasul sallallahu alaihi wasallam jiran kuma lazina yutuna na sabar wa alba su ne ban nan ke ba ne to su suna ba mu de dace da biyo ne su manzo Allah wanda ya annu sa ka abin ya so ko dai ya ta da mu roko amma mu ga kunan kullun ke kana ne roko dai ne azikin dai ne so ko wanda shi inda bai roƙo Allah da kan shi ya so ko da ne amma ya ke roƙo Allah yana so ya ko da mu na kan ba hankurin kenan hankurin kenan sallallahu alaihi wasallam hankuri ya kuma mu ko ya hankuri wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙa din ce so ko sama Allah da bai ce waye cikin mun zo mu ga wurin inda da ce da Yahudawa abincin sama man da wasalwa bayan sun ci sun koci kafin kafurta da Allah yau ga ci annabi a yanzu ne mun fed up da abincin shi sama ka ba mu abincin kasa to ne ya ba mutane annabi Musa bai ba annabi haka bai ba manzo Allah musalla Allah ya yaba amma manzo Allah ya Allah kuma ya kai mu ba ya san shi don shi haka shi manzo Allah bai so ya roƙa Allah yana so ya gwada mun kamar rayuwar shi an kurin rayuwa ya kuma da kasan kaman ka bi marahil wallo goji yayi maka ka shiga cikin abin ga mu abin imtihani mai kyau wallo goji rayuwa masu ya zo maka amma ya zo ba wanda cika kafuta da Allah suna suna da zan sana da sana abin ke ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kissa da wanda mudu wai wata rana shi da sabin sa yayi kwanta malam da ya tashi ga malam abin ga lahi ta ba ya fita kan abin da sa kan gangan sa an sai ba wai yau mun muna da matarai sa ka ko ka sa matarai ka kuma bibi ya zai ne kai ka dubi ya mala mai kyau shi ba an sai da kwana da ita shi sabin su da ga alamun wata kila lokaci wata kila ita tuna ne aka yi kamar tabarma ko kuma ce abuwa dabiru shi lokaci aka yi tabarma kamar ne mun ma muke da shida da ga da na wurin suka lead north na abin da kwakwa na ke yi ai ta ramadan shi da ke kwando da shi barka Allah sallallahu alaihi ke ga irin wannan kan kwano da zafi kuma nan lokaci wata kila ba kwana da riga ina kai kwana ka tashi ka ga alama ya fita yana zan sallallahu alaihi wasallam da ta sabbin sun ga manzo Allah bala ga alama ya fita kan dan dan manzo Allah ko a ce manzo Allah so ka ce manzo Allah inda ga ittahazna laka wuta abin ya zaki lokaci an kusance malam mu yi maka mukamaka shi ne tausin mu doku wannan inda ya kudi na mi babu mu wato suna ba manzan su kenan kamar mu mun sai abi an ga kotu ya hausa ne ya muke ce ya ke cewa ki ne ana ba shi ofa in ga kotu ku zabi kuri wannan
ya da yake ko ga alifan duniya duka yana da zuwa kawanan
وجيرا كما بعض هنا عبقان جيب كسا باري قال كلك شي كومون شي مدى انتو بجيوه شي كيبا شي فجمال ايجي لقد عدلت وعنمت وعنمت ونمت واسترقت عدلت كاي عادل انجي سارا كم من دكت ايوه سون عدل مرة عنده سون عدل انجي دا باسو نيه باسو نيه منسو عبين kabuwa ko history kenan inda sun fahimta shi wanda mutumin Europe magana ne lakad adilta adilinci kai adilinci kafa walinta wa aminta wai don adilinci in sha Allah ya kawo maka peace ya kawo maka rest baka da wadannan abubuwan da mu mutane mun suke nema zaka je ka gan sarki na sai shekaru ce ka bi soja alele ka duga ka suka ya so ruwa ka ya ci kudin ka ya amin ba amin ci mun shi da kan hina san kamar anyan da dimo ta kan mai dokan sarauta Allah bai bi da anyan gaskiya ba sai ina so sai ina so ko ko da gida ba mun ne ke shi fa zai zauna dan fa shi bin ani mun ka ya ko ko gudun wani yake ni fa dokan sarauta shi yana neman kai karfin shi ai wani matan wani ya karbe yana gidan shi yanzu dole shi ma yana neman ka dole ka nemi sojoji ka haje da su ya gane ko na karya lakad adilta wa aminta wa nimta wastara ka yi adalci shi a mai kawo maka peace wa nimta wastara shi ka kwana ka kuma ka kuma ta bai sarki kenan sarki ke kwanci haka Oh ya Allah sa jama'a wanda baruka kissan da muka kawo ne nuna muna rayuwar shi wanda suka wuce before muka zo salafa sala wai ko mu shashe mu ta gumu to ka kasance mai guba da sahabai mai guba da ko ba sahabai tabi'in wat tabi'in at-tabi ta mutane suka gaza mutane kirki aiki da su shike maka yi dokar kana koyo ta su kisa wannan garu ka karatu ne daga Allah yana cewa wasta'inu bis sabr anquri anquri was-salat kuma ista'inu min Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqakum quwwatan was-sabra ala ikamati as-salat wa innaha lakabira wa inna hadha as-salat was-sabr aw as-sabr lakabira babban abuni man mutanin duniya babban abuni na al-umma man zal sallallahu alaihi wasallam yace illa istisna Allah yace fashe wadanda suka kace suka kasance suna jin su Allah Allah sa cikin su amin yadina yazununa annahu mulaku rabbihim wa annahu ilayhi raji'un wana aya bayani ni tafsir ni shi ya hashi Allah yace illa lil hashin shi fara yanzu su wani na hashin nan shine Allah da kanshi ke baka bayani su hashin na shine allazina yazununa wadannan da zannu fil qur'ani laysa zann cikin yaren mu kuma cikin larabci mu ce zannu wato na sabani amma ne ko cikin qur'ani ba zannu bane allazina ya'ti allazina yu'akkidun allazina yu'minun wadannan da suka yi imani yazununa annahum mulaqu sun gaskata kamar lalle za su gamu da za su gamu da Allah sun san kamar koya suka rayu cikin wannan kan kasa makomansu wajen Allah wajen Allah za su koma sun san kamar koya Allah ya musu nima ya musu ba'a ya musu baiwa cikin duniya za su bar wanga baiwa su koma wajen Allah yazununa hum arafu haqiqatan annahum mulaku rabbihim sun san kamar za su gamu da Allah wanda ya san kamar ka gamu da wanda ya kawo ka wanda ya ce kai salla wanda ya ce kai zakka me kamar da kai ka zo ne ran da ce sabi ya maka sauki mulaku rabbihim wa annahum ilayhi raji'un mulaku rabbihim za su gamu da Allah kuma makomansu kuma zuwa gare shi Allah ya yi musu hisabi abin da suka yi nan Allah ya san kamar lalle gaskiya mutum duka mugu mutum ne kowa aikin mu different zai daban amma bai ya rage makan alkauni kamar lalle gaskiya zai bar kowa ya karbi hakinsa
كيساي متوانا نمو كتولا يرحيم ويسادي إن خيرا فخير وإن شرا فشر الله سبحانه وتعالى عالم عالم خير إن شاء الله. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. الله يكاد شيء يجيكم أقوم كم بني إسرائيل شو سادي وأنت شو كي شيء عايز دي وأنت شو كسوق القرآن بني إسرائيل بني إسرائيل بني إسرائيل وياك مثلا جب ما كم من ذلك صلاة يجيك هو بيوشي شكاب أبن شجع وين أهم بتسون موسى في سورة النبأ ما زوج الله يا بتسون موسى في القرآن يا وجب يا في شكي النبأ مدوب عن محمد صلى الله عليه وسلم وتكيل أولي بياك وأكام بتسونش وتكيل وانا تنا صفاتنا أما كان موسى ديوة ممكن بتكيل سورة موسى ديوة وياس عبد الله جمزة ليجي موسى أنا نفدي البريش ne shi ya taimake shi lokacin da ya karbo sallah ya ce kuma kuma wanda ya manta da alkhairi da Musa ya mai yana so annabi Musa yanda ya alkhairi da ya mai al'aymuna Musa ke da muna alkhairi da amana da yau muna cikin warakatu wanda yau sallah 50 za mu biyar da kawai ne ba mu ya ba Musa ya kuma ce manzala kuma ina da experience jam sawa fao English way experience Hausa we na da Hausa eh me experience sai hikima kuma ne hikima eh fatura na sha zamani ke na kage ga Hausa wa ne kuma kuma hikima wisdom ne ah to da na experience ba na Musa an yi Musa kana da gwaninta akan abu gwaninta ma na sai Eje Musa yana ce manzo sallallahu alaihi wa sallam abinda ka karbo kana zuwa sanzoli 50 nan ina da gwaninta na rayu da jama'a basu yana kuma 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 annan Musa ya aika manzo ya koma a ji harare manzo ya shi kuma so kuma annan Musa kuma ya rage annan ina manzo sallallahu alaihi wa sallam da annan Musa yana cikin yawa yana cikin sama na biyar kaduwa ya so ya yana cikin sama na shida سمع أنا بوكا النبي إبراهيم أبو الأنبياء النبي موسى شيلة تنساه سمع ذا شيلة كدوبا يا سوكو إيه بابا موبوكا بابا النبي موسى شيلة النبي إبراهيم ده أكما ده النبي إبراهيم نسمع بوكا نشيك النبي باكا يا وانا أما يا كومو يسوكو ودي شيلة نشي موسى يتشي نواني شيك فرقوا شيك كوما وانين تالي إلي من نراني ده مجانا سوكا يا باسو مجانا كباسو كوما annabi kuma aka rage watakila 40 nawa 40 kuma har sai sura biyar ma da kanshi ya ce manzo Allah ya kuma manzo Allah ya ce istahiyatu naji kunya da kullun arrege arrege manzo Allah ya kabi biyar kisa biyar da dai sura na Allah yake kira mu yace yace mun Allah yace mun ya bani idan ka karanta allazina yazunnuna annahum mulaku rabbihim وأنهم إليهم راجعون. يجي يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. كتوبة يا ويتنا نمنا وضع من ذلك يا بني إسرائيل ويتنا نمنا. أقول يا بني أمينة نعلى نعمك على خير ديواه. نعمك ديواه. لقد أنجوتكم من بطش الفرعون. مبني من نم gashi nan lokacin da malam wajen ruwan nan duka wadanda suka tsora da su ne yamma ne Isra'ila da ya tsora mu wadanda suka kafura wadanda suka tsora da annabi Musa da su ya tsora da wadanda wata kida suka tsora gidan suka tsora da bani Isra'ila nan kenan ga kunan lokacin da ga inda ba ku iya kuje gaba ba ku iya kuje gaba ni Allah ne ya taimako gashi na tsara ruwan su kenan